yanzu kaga mun fara shiga Binance din after bara mu jira ta buɗe muna jiran ta buɗe kaga yanzu normal ta dawo daman ka san zaka hau ka canja kasuwa ka ba za ka ga masace kaga mun hau za mu canja kasuwa mu gashi nan kaga yanzu normal za mu hau mu canja payment currency din mun komar da kuɗin mu kaga za mu mai da shi GHS ɗin za mu mai da shi GBP kaga mun mai da shi GBP mu after kaga yanzu normal zai mai da mu inda za mu yi normal bank transfer charges ɗin nan normal muna jiran ya buɗe network ne ma babu da yawa shi yasa kaga yana wannan abu muna jiran shi ya buɗe ba za ya buɗe kaga yanzu me za mu siya daman already mun san USDT za mu siya muna siyan USDT normal kaga daman sun ce daga inda ake fara transaction amount ɗin da ake fara transaction da shi shine sai yana da $15 sai ya kai 15 abinka to ko da wannan ne sai ka fara tun ga yin farko sai ka sa normal in ya kai ka nan sai kai normal add card kaga mu already na ɗora wannan katin to zan canja shi sai in zo in change card normal zan zo in sa normal number kati na anan